Sauraro assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, sannunmu da kasancewa da ku ta cikin fanninmu na duniyar al'ajabi, fannin da a kodayaushe yakan tsakuro muku wasu daga cikin ababen al'ajabi da suka faru a makonnin da suka gabata, har ma da makon da muke ciki. Sunana Umar Ibrahim Hotoro da zan jagoranci shirin a wannan rana. Amma idan wannan ne zuwanka na farko shafinmu na jaridar Inda Ranka, za mu so ka danna mana subscribing sannan ka danna ƙararrawa domin samun bin shirye-shiryen da muke rawa. Fannin namu na duniyar al'ajabi zai fara ne da yadda wasu likitoci suka tsanci kansu a cikin al'ajabi da mamaki har ma da rudani bayan da suka gano ɗaruruwan tsabar kuɗi da kusoshi da batura har ma da guntattakin gilasai a cikin wani yaro, bayan da wani mutum mai suna Burhan Demir daga garin Ekipolu a ƙasar Turkiya ya kai shi asibiti saboda yawan kukan ciwon ciki. A lokacin da likitocin suka yi gwajin hoton cikin mutumin ta amfani da endoscope tare da ɗaukar hoton cikin da na'urar dire, sun yi mamaki bayan gano abubuwa 233 a cikin mara lafiyar mai shekaru 35. Abubuwan da likitocin da suka gani sun hada da tsabar karafan kudin kasar lira guda daya, da batura da mayan karfe, da kusoshi da gilasai, da duwatsu da sauran tarkace. Ba a dai bayyana lokacin da aka gudanar da aikin ba, amma dai an bayar da labarin a kafafen yada labarai na kasar a ranar 15 ga watan Yunin bana. To duka dai a cikin fanninmu na duniyar al'ajabi, inda muka dawo jihar Kano kuma wata kotun majistiri ce mai lamba 70 karkashin jagorancin mai shari'a Faru Ibrahim Umar ta aike da wasu mutane gidan ajiya da gyaran hali bisa zargin su da hada baki da sata. Kunshin zargin tuhumar da ake yi wa mutanen ya ayyana cewar a ranar 11 ga watan 12 na shekarar da ta gabata ne wani mutum mai suna Otaru Bashir, ma'aikaci a kamfanin sufurin jiragen sama na Azman, ya yi korafi cewar mai gadin kamfanin nasu ya hada baki da wasu mutane sun sace musu burkinan jiragen sama guda 80. Ana dai zargin mutanen ne da sace waɗannan barakunan wato burkin jirgin sama guda 80 a filin jirgin tashi da saukar jiragen sama na Malam Aminu Kano. To a nan ma dai wata ɗaliba a kwalejin kimiyya da fasaha ta jihar Kano wato Kano Foli, wacce aka saka yi sunanta, ta gayyato 'yan daba da suka kutsa kai makarantar suka kuma sassari wani malami mai suna Aliyu Hamza Abdullahi a ranar talata 14 ga watan Janairun shekarar 2025. Malamin, wanda shine jami'in da ke kula da sashen jarabawa na makarantar, an kai masa harin ne bisa jagorancin saurayin ɗalibar. Lamarin ya faru ne sakamakon rashin gamsuwa da ɗalibar ta yi da kwas ɗin da aka bata lokacin da ta nemi gurbin karatu a kwalejin. To ita kuwa wata mata mai suna Maimunat Ibrahim ta ce likitocin asibitin Malam Aminu Kano sun cire mata mahaifa da jaririnta ba tare da saninta ba. Maimunat ta bayyana hakan ne a shirin yamma na Barkate Family Arewa a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, wanda Human Rights Radio Abuja ke gabatarwa. Mahaifiyar ta ce ta kwashe kwana kusan 10 a cikin wani ɗaki da likitocin asibitin suka kai ta kafin su cire mata mahaifar da jaririn da ke cikin nata, kuma duka ba tare da saninta ba. Ta ce sai dai bayan aukuwar lamarin ne mijinta ya ce ya binne jaririn da ta haifa, lamarin da ya ƙara damula mata lissafi. To sai dai a cikin wani sako da hukumar gudanarwar asibitin na Malam Aminu Kano ta wallafa a shafinta na Facebook, ta karyata wannan zarge-zargen da ake yi wa likitocinta, sai dai ta ce duk da hakan za ta ƙara zurfafa bincike. Duka dai a cikin shirin duniyar al'ajabi na wannan lokacin za ku ji cewa cocin Katolika ta dakatar da wani babban fada a Najeriya sakamakon sulalewa da ya je ya samu wata dalliliyar budurwa ya aure ta a ɓoye, duk kuwa da cewa haramun ne gare shi ya yi aure a matsayinsa na fada.
a cocin katolika dai manyan malaman cocin haramun ne gare su yi aure, haka za su yi ta rayuwa har zuwa mutuwarsu. To sai dai shi fada Daniel Okonatoto Oganerikwewe na shiyar cocin da ke Wori a jihar Delta a Najeriya ya yi kwanta-kwanta ya lallaba ya ɓoye ya je Amurka ya auri dalliliyar budurwa abinsa, lamarin da ya fusata cocin. To masu sauraro, wasu daga cikin ababen al'ajabi da suka faru a makon da muka yi bankwana da shi, har ma da wannan makon da muke ciki. Kuma domin kasancewa da mu za ku iya shigowa YouTube channel ɗinmu mai suna Inda Ranka TV domin samun wasu ƙayatattun shirye-shiryen, ko kuma a shafinmu na Facebook Inda Ranka Duniyar Al'ajabi, har ma da shafinmu na TikTok a Inda Ranka. Sunana Umar Ibrahim Hotoro nake cewa ku ci gaba da kasancewa da jaridar Inda Ranka ko ina kuke a faɗin duniya.